Tafida wannan. Ana ta kiran ya zaji tafida ba ta gane wannan abu ba. Kuma an ce ya wure ki. Ku gani ni ma ya wuren da nake. Amma ban taba ganin shi ba. Sai dai in ji an ce ya shigo ya wuce. Kai. Allah ubangiji ya ba wanga dan bawan Allah masu ya. Allah ya ba mu da shan shi. Kai insha Allah ina son ma yin da yan saka kan in zuwa birnin Kai kawai in gan shi. Shekaran jiya ma na ji da asusu ba haka sai ya shigo ya wuri. Amma ban samu ganin shi ba. A ce sai mutum ne mai kudi tana ganin ta. Ita ko sisi ba ta da kidubi riganta wannan ba. Gaskiya ya kamata a ce in shiga birnin Kebbi domin ganin shi. Domin ni masoyar shi ne da shi da ƙaurin gani. Dole za ta je birnin Kebbi. Dole ta samu taganta ta samu nisadi kawai. Ya roƙon Allah ya sa nan gaba a ce shi zama gwamnan jihar Kebbi. Allah da mun fi kowa jin daɗi. Na ga kowa iyayenmu suna taban shi. Kai. Allah ubangiji ka taimaka mai. Ka sa ya zama gwamnan. Taganta don saboda ita ma Yarbawa tana so ta ga tafida. Taganta ya ji ta mata gaisuwa ta gaida ta daga birnin Kebbi ta taso ya wurin.